Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman in Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a da Allah ku yi hakuri, yau na zo da irin abin da ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa an martani ba. Amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk me aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aikata a cikin akwat, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen din kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka me aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani dan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido yayi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya dauki hoto ya tafi America, World Cup duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance a zo a taimaka a daure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me aka ciki ko ko a ina ake. Davido ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnap da su, yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanen su, suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka ce za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma da bidiyo dan Ansaru ne, da kake ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma kasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin kasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abin da ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je ba America ba ce karshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada ba zai yiwu ba.